Rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka duk ya kai kunnen kowa. Sako ne zan baku 'yan Najeriya. Saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar muku wannan abun gwamnati ta so, kuma ita ta tsarmi ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili. Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallan Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallan Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarmi ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane, duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi, wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya ita in bata sani ba. Akwai mutane, zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su, a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalla ita ta ɗarme makarya gidi. An yi sulhu na farko da ita, to abinda aka sa sulhun ta ki zamnawa. Kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi Marigayi Dudu, ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200. Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne suna gidan gwamnati har yanzu, in gobe in ƙan gaskiya ne suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi, a gaya mana wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya bada bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana ina sun ka bada su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su turuzzan birni mina ne, to wannan magana gaskiya ne ba wai ƙarya ba ne. Akwai turuzzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turuzzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bayara na daji su je sun ka kai ma mutane hari, a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto. Tare yake da jami'an tsaro, sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar, mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari, kuma yana gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne. Gwabro, duk wanda a gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma gwabro, a cikin dajin sai. Dan mai gari kanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan ba ruwan Maradun, shi ke kai hari cikin yankin Maradun. Ali yaron Kabiru Mane ne, shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha mai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha mai. Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha mai. A faɗa mani na yanzu ba a sati 3 ba an kama kanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce ga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne. To zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba MG suna gawa wayabba su. Tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu, a faɗa muna wayabba hudan ga bindigun. Gwamnati ta hito ta talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi, a bakkiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi. To wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan a cida bayan Goronyo, wa ka sato su Bello Turji shi da annan zaune Shinkafi lafiya. Tunda